Assalamu alaikum warahmatullah. Farko dai sunana Shehu Ahmed Rufa'i. Na haɗa wannan bidiyon ne domin in nuna ma wasu waɗanda ba su san yadda za su samu TBTCS ba, ma'ana Testnet Bitcoin Satoshi. Abu na farko da dai za ka fara yi shi ne hanya biyu ce wadda idan ka bi za su baka TBTCS guda ɗaya. Hanya ta farko ita ce ka shiga metamask ɗinka. Idan ka shiga metamask ɗinka, bari mu ɗan jira ya buɗe. Ka yi thumbprint ɗinka, mu ɗan ba shi kamar sakan 30 haka. Yana da nauyi wurin buɗewa, sai ya ɗau ɗan lokaci kaɗan kafin ya buɗe. Yawwa, nan gurin wannan shi ne metatask wallet ɗina. Daga saman hannun hagunka za ka ga akwai wasu layi guda 3 a kwance. To sai ka danna su. Idan ka danna akwai wani guri inda za ka ga an rubuta browser sai ka danna. Idan ka danna sai ka sa wannan link ɗin da zan sa shi yanzu, https, sai ka sa quotation, ka sa slash, sannan sai ka sa scan.test.btcs.network, sai ka sa slash. Faucet ɗin nan, faucet, sai ka danna go. Zai kawo ka nan wurin, wannan cochen faucet ɗin nan. Na manta wani abu da ban yi ba a baya. Da farko za ka yi copy ɗin wallet address ɗinka. Ga ta nan, idan ka danna sai ka danna, sai ka yi pasting ɗinta a nan cikin box ɗin nan. Sannan sai ka sa I'm not a robot, ka yi verifying ɗin shi. Ga nan suka ce select all squares with bicycle. Sai ka duba ka gani wani guri ne. Bari mu skipping ɗin wannan. Nan gurin suka ce select all square with traffic light. Sai mu duba ina ne inda yake da traffic light, 1, 2, 3, sai mu sa verifying. To daga ƙasa akwai inda za ka ga an sa get tcore, get abin ga USDT. To wanda za ka danna shi ne wannan get tcore ɗin nan, sai ka danna shi. Ni da yake ni na riga na yi sunban, to yanzu ba za su mun ba, amma duk wanda bai yi ba ya gwada za su ba shi wannan guda ɗayan nan. Idan ka duba balance ɗina, ga nan 0.0144 TBTCS ne. To ni na riga na yi, amma wanda bai yi ba
idan yanzu za su ba shi guda ɗaya. Sannan hanya ta biyu kuma ita ce za ka shiga satoshinka. Idan ka shiga satoshinka daga ƙasa akwai inda za ka ga an sa mining, sai ka danna mining. Idan ka danna gurin mining, daga gurin coinka ƙasan shi za ka ga akwai inda aka sa brand update announcement, sai ka danna shi. Sai ka je can ƙasa, ka ta tafiya can ƙasa. Yawwa, ka ga akwai inda aka sa test token from thousand. Yawwa, daga ƙasan za ka ga wani link nan inda suka rubuta https://scan.text.btcs.network/1000. To sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai kawo ka gurin metamask ɗinka. Zai kai ka kawai direct to abun ga inda za ka gani direct kawai zai kai ka, ba sai ka wahalar sa wani abun ga address ɗin ba. Ga nan daman a can baya ka riga ka yi copy ɗin wallet address ɗinka, sai ka zo nan gurin sai ka sa ta nan, sai ka yi pasting ɗinta nan. Sannan sai ka yi I'm not a robot. Idan ka gama sannan sai ka sa get tcore ɗin nan. Da zarar ka sa to insha Allahu za su baka 1.00 TBCS guda ɗaya. Na gode.